ce ya ba shi dukiya ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa, to duk da wannan dukiyar da aka ba shi wanda aka ce sai taron jama'a sun taru take ɗaukan wannan makullan, sai da Allah ta'ala ce mai awala mai alam annan la qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jama'a. Duk da yake ganin karuna da ake hwadi da dukiya, Allah ce shin bai san ba Allah ya halakar da wasu karnoni wanda suke kayan shi wanda sun yi shi man huwa aksar quwwa, sun yi shi ƙarhi na makamai da ƙarhi na jama'a wa aksar jama'a kuma sun yi shi tare dukiya. Duk abin da yake gani bai san akwai wanda yake shi ba. Wanda da an bude baki dai karu to shi ma Allah ce akwai wanda ya yi shi. To ita to sai dukiyar ta zamo ita ce dalilin halakar shi. Wannan ke nuna ce dukiya ba ita ce ma'auni ba. Jin daɗin rayuwar duniya ba shine ma'auni ba. Dan kana cikin rayuwa ce wanda ke da talauci shikenan shi macaci ne dan wuta ne saboda talaucin shi, ba haka al'amari yake ba. Yawa fa kaifa yakunu haula, to yaya waɗannan za su kasancewa wa hum aqallu minhum wa afdal, wanda alhali su ne mafi karamci daga gare su kuma su ne mafi kaskanci. Su wayancan din da aka ambata Allah ya ce sun yi su, to su kuma yanzu da suke kuri to su ne mafi karamci daga gare su, ba su kai su ba, kuma su ne mafi kaskanta, amma kuma Allah ya halakar da su. To ya za su zama mutasimi na min al'azab, ya za su iya kare kansu daga azabar, ya za su tsare. Ga wanda suka ji su wa kama halakana qablan min qarn ko wanda suka mun halakar da qarni wanda kuma hasanu asasan wadi sun yi su. To tunda aka nuna sun yi su, to shine ma da yace wa hum aqallu minhum, to su yanzu wanda aka kira su ne mafi karamci daga gare su kuma su ne mafi kaskanci. To ya za su zama mutasimina min al'azab, ya za su tsaruwa daga azab. Rayuwa ce sun tsare kansu daga azaba, yadda aka halakar da wanda sun yi kuma sai Allah ya masa azaba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Allah ta'ala yana magana akan kafirai na Qurayshawa da suke karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ganin girman su da girman allolin da suke bauta ma. Allah ta'ala ce akufarukum khairun, shin yanzu kafaran ku sune suka yi min ulaikum daga wayannan bayan Allah mu'mine da kuke ma izgiri, am lakum bara'atun fi zubur, ko kuma kuna da abin da ke kubutar da ku yake tsiratar da ku a cikin littattafai, an yi rubutu an ce kun yi su, gumakan ku sun yi su da kuke aibata mu'mine wanda suka yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala, kuna ganin su lalatacci ba kowa ba. Ina kuka samu wannan? Wa ulima min hadha, sai a sani daga wannan cewa anna listidlala ala khairil akhirati bi khairid dunya, lalle kafa dalili bisa alkhairin lahira da alherin duniya, cewa in mutum ya samu alherin duniya ayin hannun lahira ma ya samu, min afsadil adilla, to wannan yana daga dalili mahi lalacewa. Wa annahu min turqil kuffar, kuma wannan yana daga hanya ta kafirai, hanya ce ta kafirci, ba hanya ce ta gaskiya ba. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. Allah tabaraka wa ta'ala ce kul, ka ce masu man kana fi dalalati, duk wanda ya zamo a cikin bata, falyamdud lahu rahmanu madda, to Allah mai rahama yana dada mashi bata.
saboda intiqam shine ya zaɓi hanyar bata yana ce ya riƙe ta yana ganin ita ce hanyar gaskiya sai Allah ya share mai ita ya ce ya tabi da hatta iza ra'aw ma yu'adun har lokacin da suka ga abin da aka masa alƙawari da shi na azaba imma azaba ta nan duniya cewa a yaƙe su a samu mu'minin su yaƙe su su halaka su wa imma sa ko dai abin da aka masa alƙawari na tashin alƙiyama na azabar tashin alƙiyama idan nan duniyan ma ba a samu mu'minin suka yaƙe su ba to in sun ga wannan ɗayan biyun ko azabar duniya ko ta lahira fa sai alamuna to da sannu za su gane za su sanin cewa man huwa sharrun makana